sai kaga ji mace tana cewa a gida ba ta da sana'a, mijinta ya hana ta karatu kaza kaza kaza. Ƙaryar banza ce malam. Bidiyo na banza na shirme na batsa mutane nan mu za ga sun ji suna kalla, amma ba za ka iya zama ka nutsu ka kalli abin da zai taimaki rayuwarka ba, abin da zai baka sana'a. Mutane da yawa, ina ganin mata da yawa suna complain, sai kaga ji mace tana cewa a gida an ba ta da sana'a, mijinta ya hana ta karatu kaza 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 kaza. Ƙaryar banza ce malam. Me zai hana ki dinga ɗaukan data, ki saka data, ki shiga YouTube ki koyi abin da zai taimake ki. Idan matsalar ki ma baki iya girki bane, akwai tutorials da yawa da mutane suke na koya ma mutanen girki. Akwai wata Laila Al-Usman dinnan, tana da Ilimin kitchen dinnan. Ta fara yin tutorials masu kyau, tana koya ma mata da za su yi girki da waya. Ki je wajen ki koya. Yar uwarki mace tana yin girkin nan, ki koya. Banda ita ma akwai mutane da dama da suke yin girkin nan. Wannan kika iya zaki iya bude ma restaurant din kanki, wanda in kika zo kina yin abinci ma wallahi mutane sai sun yi mamaki. Wannan kenan. Idan kina so ki iya dinki ne ko wata sana'a, akwai tutorials da yawa na mata. Idan computer kike so ki iya, kina daga gida zaki koya, amma mata they are very lazy. Sun fi so su ji gulma, sun fi so su ji shirme ko kuma waka ko wani abu na banza da wofi. Haka mazan ma duka. To ya kamata da Allah mu canza tunani, musamman mu mutanen arewa. Mu zauna mu koyi abu da Allah, a dinga zuwa YouTube din nan ana koyan abubuwa. Ka siya computer nan bata wuce 40,000, 60,000, 50,000. Wasu suna siyan waya ma ta 100,000. In zaka iya siyan waya ta 30,000, 40,000, me zai hana ba za ka iya computer ba? Ni da na siya waya, wallahi gwanda na siya computer saboda na san computer za ta ƙara min wani value, kuma za ta ƙara min wani daraja da kuma wasu abubuwa da nake so na iya, kuma za ta kawo min kuɗi. So da haka a daure a siya computer, a je a koyi abubuwa da yawa a YouTube, a fahimci abubuwa saboda a ƙara ingancin rayuwa. Idan ka ji daɗin wannan video, kar ka manta ka danna like button. Yanzu ka danna mana like button insha Allah, saboda wannan shi ke nuna cewa ka ji daɗin wannan video da shawarwari. Idan kuma kana buƙatar wasu shawarwari ne, ba damuwa, akwai number mu ta WhatsApp tana nan, zaka iya mana magana ta WhatsApp insha Allah, za mu baka shawarwari ya daidai gwargwado. Sannan kuma kada a manta, idan yau ka fara zuwa YouTube channel ɗinmu Widen TV Hausa, to wannan ka zo channel fa babbar channel ne, akwai abubuwa da dama ka shiga, akwai abubuwa da dama da za ka gani insha Allah, mun san zaka ji daɗin abin da gani. Kada ka manta kai subscribing, ka danna subscribe button. Sannan muna da English channel ɗinmu Widen TV, ita ma a garzaya a je a subscribing da Allah, saboda sabuwar channel ne, muna buƙatar mutane. Za mu dinga abubuwa ne da suka shafi English, 100% English. Kada ku manta, ni ne naku Yusufuddin A. Yusuf, sai mun haɗu ina wa next video. Thank you and may God bless us all.